yayinda hankali ya gushe. Wata kinga kai wata tashi. Zuciya cika take da rudani. Wai shi so wani yanayi ne da shi wanda na kasa gane mishi. Kamar a koda yaushe dan Adam tafe yake cikin buri. Amma kashi ba duka yake samun damar cikar su ba. Ta makance wasu. Tunda nake a rayuwata, ban taba jin namiji mai dadin zuciya kamar sa ba. Da kalamansa suna ratsa zuciya matuƙa. Na kasantar da kaina baiwa a gare ka domin yi wa zuciyarka hidima. Ka sani Nasir, nasarar kowace zuciya shine ta samu kyautatawar da za ta zo mata da sanin kalwa. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Dakata, karki kokarin tirsasani wajen bayyana kinki a madadin su domin kirjina dauke ke da soyayyar wata wacce ba ke ba. Ya rude a soyayya. Haba Rukayya, bai kamata kiki kokarin zame sadar da take kokarin kulla alakar ku da ke ba. Duk da kin san cewa akwai manufa da kuma dalilin ta. Na sani, duk da na sani. Three Free Films Productions ta shirya ta tace ta kuma tsaro muku wannan gagarumin shiri mai suna So da Soyayya. Akan maganar yarinyar nan ne Rukayya. To kuma ya faru? Ina so ka gane wani abu. Idan duk ranar da na sake ganin ka kaje wajen yarinyar nan sai na zana ma sunanka a gadan bayanka da dare. Executive Producer Ibrahim Rabiu, Producer Tahir Abdullahi, Director Muhammad Barau Yahya, MBY, So da Soyayya. A wancan kanin na ai ya dade karam. Shi yake so ya masa da bisani yaran anno yake da zaka ce zaka mai aure. Yaran yanzu da aure ma ya sai ka sace balle ba aure. Kada ka manta ba. Wani gidi ne sai ba ya ba. Ice ya aure ka zuwa. Mu aure. Ya ku wadanda kuke imani ku tsiratar da kai ya yi shirin So da Soyayya. Shiri ne da aka shirya shi cikin tsari na salo da kwarewa domin nishadantar da dukkanin masu kallon. Domin samun wannan shirin yau mu a tashar mutane mai suna Dogana Top TV. Shirin So da Soyayya na nan tafi 23 ga watan Oktoba.